kuma yadda kike da kyau din nan ai matsayin ki ya kai ki tara kwara ta 100 to amma daga kaina in dai kika yadda da ni ba za ki sake samu wani farko ba kuma wani kai mijinki ma yake rabu yanzu da zaki yadda ki ba ni haɗin kai Allah na tuba me ba zan mutu a duniya ni da mutum ni fa na ba kun da ki gidan nan Allah ke ce ki gidan nan in san ni kwado ne ina cikin ruwa amma idanuna yana waje kuma ke nake kallo. Ni fa mata aure ce ka zo ka dame ni da tsoro. To in banda abinki ni wannan mijin aure ne na baro iyalin na taho. Lura da nazari shine masomin fahimtar wannan shi. An karya harsuka an zubar da mugayen maganganu domin kai mai kallo ka fahimta da shi. Sunan Marata shafi mulera bayyananniyar kalma a cikin adabin Hausa. Kace me? Wallahi billahi kai magana. Wallahi na zangi. Wallahi Allah na zangi, wallahi na zangi. Ka ce kai ma din duk tafiya ku san ma. Bare kwa. Kure dan gire dona. Bismillah sama da ikon Allah. Yaya aka yi ne? bai Allah me yake faruwa ne? Baba ne ya da Wallahi ne kamar an zuba mara ta mari. Shafi mulera. Duka jigilar ɗaukar nauyin shirin tana zuwa ta kamfanin ƙarfi Film Production. Kaga na samu kunu to bazance ya ƙare. Ban taɓe mata kallo biyu ba. To wannan ya fada gidan wannan zai so dan wake. Ba sallama ba kuma wancan ya afka can zai so gunun tsamiya. Kaje da gaskiya riya. babu. Je ko? Sama da ikon Allah. Jirgin ɗan kabo kenan. Me kai da ikon Allah. Wallahi. Jirgin kabo kenan. Tafi mana kuma tafi mana. Zan tashi. Zan tashi. Bismillah. Sama da ikon Shafi mulera. Sumbumin rama iyar kasairan shuka. Ta yi sama da faɗi da su, ta kwashe musu masu amfani. Me dalili? Ta kashe ni. Mota ba mu ta zama kangarwa. Wai maganin fitsari ne? Ba shi ne. Zan zama je mage kenan danga kashi da fitsari ta baki. Ta kaiwa. Shafi mulera. Manajan ɗaukar nauyin shirin AYZ. Shiryawa shirin Baba Ismail. Shafi mulera. Ba da umarnin shirin Salisu Ma'azu. Rage fitsari. Wurin mai kunu na je. Ta zuba min kunun nan na sha. Hira yake mu sama. Kenan. Nema shi ka kalle shi sunansa Shafi mulera. Har abada mutuwa za ta soyayya da ke zana kasance. Being handicapped is not a disability. The ability of the mind to adjust and lead a normal life is a gift. Saboda sun ganni gurin, saboda sun ga ina cikin damuwa, saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulakanci. Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu? Ba ka so na baba. Duk irin abubuwan nan da nake maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa bana ƙaunarka? Ki wuce irin wawuya ce mara hankali. Kai haƙuri don Allah. Kamba Motion Picture returns with Zan rayu da ke. Mijina na yarda da kai tabbas ba ka sa ni jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari wata da gazar nan da take barci ta kan gishiri sannan wuce mata hanyar nan da take bi da akwai hadari ta kace ne kai ma ne mun yi dacewa daɗi cikin raina in ka ce min iyalina
While the poor weep over poverty, the rich also cry in their own way. Na yi mamakin yin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke. Babu dangantaka tsakanina da kai. Fuskar da kika so a baya ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko? Dan Allah ka bar nan ba na son ganin fuskar ka. Zan rayu da ke, zan rayu da ke. Zo kusanci da ni, za da rayu da ke, amana ta kaina za na baki. Zo kusanci da ni, za na rayu da kai, amana ta kaina za na baka. Zan rayu da ke, zan rayu da ke. Taunted over his disability and the possibility of winning a lady's heart, he feels challenged. Ina so in ja kullunka, in maka gargadi. Idan ba haka ba kuma, za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka. Ni kuma ina so in baka shawara, ka hakura da ita. In ba haka bakin ciki ne zai kashe ka. Kar ka manta ba. Musaki ne kai. Kana ganin zaka iya ja da mai lafiya? Zan rayu da ke, zan rayu da ke. A Shazali Kampa movie written by Jamilu Nafsin and Ali Nuhu, produced by Naziru Dan Hajiya and directed by Ali Nuhu. Zan rayu da ke. Wannan jakin nawaye? Naka ne baba. Madalla, kin taba gani na da wayannan? A'a. Madalla, to kasuwa na je ta rinjin Bauchi. Kin gane ko? Na so maki wargaji. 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 Wargaji daman wando ne ai. A'a, tsaya tukuna. Ai wannan irin naku ne. To. Yawwa. Kin ga wannan? Menene? Kokon tuwo ne. A'a, to wannan kokon bara ne. Wannan jakar. Ita za ki rinka ratayawa. In an baki sadaka sai ki rinka jefawa a ciki. Wannan kuma hula saboda na san ko kutare ba safai kukan yi hakuri da zafin rana ba. Shi yasa na so miki malfa. Kin ganta nan. Saboda haka gobe in Allah ya yarda ragowar kuɗi na zan je in so shimfiɗa. Ki rinka dagawa kasuwa kwararo kwararo. Ki nema mana abinci. To ko kukan jini da sai ki ga na sai kin je barar ye in ce da ke kina karama in zo in karye ga tuma ki ga ta nan da kosai take ga ta nan jarin ya zo ya kare ko to muke ba ye sai ki sai zaki Allah ka san to Allah ki san
ɗauko gona na rarraɗe ki? Za ki ɗauka ko ba za ki ɗauka ba? Me amfanin ki in ba bara ba? Sai wa kawun haka idan mutane suka ba a tewa na je auciwa. Duk da ya ja ruwa shi ruwa zai ran taɓa masa dukan tsiya. Ai mata magiya ya paske mai gidi. Ni da gida kai damage. Habba ka da. Ai a tafashe nake ni. A ko a ranka da kai hakuri mana. Ina hakuri. Yawwa. Sarkin fada. Allah baka nasara. Wannan raken da ya tuna min wani jaki. Da aka jefa masa tsoron rake da ya dauka ya zuka. Ya ka. Shikenan. Ai Allah ya baka nasara. Ni kaina da kennan. Ta girgiza ni wallahi. Ko? Jaki ranka dare. Jaki. Ishara ce ya mutu. Ya mutu. Kana so koyi mai jaki mugunta zai ba shi tsoron rake. Allah taimake ka. Ni kaina da kenan. Ai ta girgiza ni. Da bona da sha da ke mai zakin wannan. Tun lokacin da aka yi mana shayi. Ai shi sa nace wannan raken. Sai an kai mutanen gida suna kan fara. Wato sa'a ma da muka yi. Da Allah sa barki a shago. Da ka rake a shago. Ta gagar talaka. Allah sarki. Ai raken nan da daki. Wayo ai alhamdulillah ina jin daɗin zama da ku. Ina jin daɗin zama da ku saboda kuna da fahimta. Yi za a yi da yi kare shan da za a yi kare shi koma da ita na sha. Ai mai gari na bukatar ke. Ai wato su masu son a kawo raken suka ce wanda suke son in an ka a ce a mayar. Ai dama haka za su kare. Ai kai adalcinka da yanda kake kula da talakawanka shi ike rike da kai har zuwa iya. Kuma ike rike da kai. Wato in ban da Allah rufa mana asiri. Kai a dole mu goni ma. Da mutum mahaukacin nan da iya gona bala da mun shiga uku wallahi ba dan ka shiga ka fita ba da an yi kaza mun kame garin nan dan sai an kama binni ai ba dan adalcin ka ba gaba da kaura za mu mu da yaran mu gaba da ranka ta kafa magana gare ne ai ni kadai na san abin da nayi na shiga na fita saboda ni a duniya bana so a taba talaka na zaka aika haba Allah kwada na da mai da aika wato ranka dai tunda nake da kai ban taba jin ko da mutum daya yayi korafi a kanka ba duk inda ka zaga jama'a garin nan banda yabo da addu'a ba abin da wannan shine gaskiya ba dama sata lahira shi yasa mu ba abin da zamu yi maka sai dai mu maka addu'a Allah ya saka gama lafiya amin tanku akal raki ba ka sanda da aka ce ɗan sanda ai ba mu gaji wani zama ba sai ku wallahi zama sai ku yawa ya gari alhamdulillah Muhammad Sani wallahi mun je mun dan rinta makame ne can baya aiki ne biyo ta nan hakan wallahi to shine mun gama muka ce bara na kwana biyu bara zo gaida antuntawa ba dai faɗin fulani bane a ba shi bane ai wannan ai mu ka san secret ne yan sanda ba kasabe muke gawa a shi sa na ce a daina wa duk 'yan sanda a daina musu kuɗin goro akwai na kirki Muhammad Sani kwarai kuwa yanzu kai gashi ka zo ka gaida antinka yanzu tana nan a'a ka yi rashin sa'a sun je nan su sukar alkama ta je masu suka ne ta ga yadda ake yi amma ka ya kuri sa'a ba kenan a ba komi dan na shekara guda cir ban ganta ba a ba komi wallahi kame muka yi kasan mu din yadda muke ai sabo da kaza baya hana yanka ta ko Allah baya hana yanka ta ko shi yasa ai talakawa na suna hango ku suka bazama na shigo wallahi lafiya mai gida ina lafiya ba ki da labarin mahaukacin nan da ya mutu a gonar bala to yan sanda ne suka yi wa gangami sun fi 2000 sai rinti makane suke ba gaira ba dalili
Ina suka biyo ka? Ina sababbin kanan da na dinka miki. Eh. Da kwandan Allah an samu baga. To ai mai gida ga hayaniyan can mutane a waje. Ha da shewa. A waje? Kada fa ki yaudaran. Kada fa ki yaudaran zaton hayaniyan mutane ce. Kuma wallahi can mai gida ha da shewa. Ina ga to akwai burgiti a cikin lamarin. Wallahi ni har ka sa gaba na ya fadi dan Allah ka rage tsoro. A'a yarinya ba zan rage tsoro ba. Ai shi tsoro haka kela bindiga nan to ina saboda ba zai haka kurin a gurguntan mukamuki ba kwana biyu a raba da daukar yar kura shinkafa yar kura in an kana da ki sai dai ki dora manyan gara kwannan ki rinka gasa ni dan Allah ka rage wannan tsoron naka. ina sauran abincin nan akwai kinta maka iya daki kam iya daki kam to ai ni ma ganin cewar kai uban gida ne shi yasa kawai na abin nan amma da ba da haka ba da sun zama fensa suspect ko Allah sun zama suspect wannan gaskiya ne sa kai aje waya sorry sir dan uwana ne ina magana kana san mai sa afwa sorry sir mama sani ai ana yabo na to yanzu dai zamu tafi ana ta yabo na ana ta yabanka ko ina yabo na ake yabanka ake to saboda yaban da ake min kai ma ka yabe ni yanzu tunda baka sanar da ni zaka zo ba akwai bayan gari akwai zabi suna kiwo ai kun mutu su ko ka tsaya ka kama uku nawa ne godiya miki to ranka dade kaza gabuwa a sake saboda Allah to ya suna na kenan naje zan kama ta kyautar girma ce hanya kafin nan ko ake yi ai mutanen ne wato abin tsoro ne da ni to amma an zo na ga ganda da ni ga jama'a to ba kwana ga ganda da me kuma da kama kana meji to amma da tunda ba tabbas magani ba ai shikenan kai maza ta da kai gaddama da mai mahincin ma ya wuce ta ku inda kame yake shi ma kamar zai ai shikenan ni bolla tafiya zan yi a magana ne da meji a gidan ta bolla dameji in kamun ne kamun dameji dai bari a tun da kace mu tafi ni Allah ya kuma ma kamun ne kamun mu tafi ma kamun ne kamun da lokutan ruwa da lace da lake ce da mai mugun nufin zai ga ƙarshen rayuwa Anadu baka de mai gani babi Allah ana yawa kuma da babi Allah na angutannu yanzu kuma haka aka kuma bayan gan an kama ba ga ana yawa da inda yawa da gaba kasaita kake son gani kalli deluwa girman kai kake son gani ka kalli delu iya kwalliya mai son gani ya kalli delu wulakanta samari to a barwa delu cin zarafin jama'a a barwa delu ku zo mu sha kallo mu kalli delu wata ce dai wata ce dai wata ce dai Yanga ta ƙare. Ababaiwa Allah. Sai ka ce ke ba 'yar adam bace ba? Me abin dariya ga halittar Ubangiji? Ke ma ba ki wuce Allah ya mai da ke haka ba. Kamar da ke da lafiya fa haka take da lafiya rana ɗaya Allah ya mai da ita haka. Sannan ke ki zo kina yi mata dariya? Wannan ba adalci ba ne. Halinta ne a baya. Ga sadaka. Allah ya baka mata na gari. Allah ya baka mata na gari. Delu kutar ruwa delu ce delu ke ce delu ba delu mai mugun nufi zai ga ƙarshen rayuwa. Delu delu delu
Haji Dameji. Ya gane? Ya kwa ka san faɗuwa ma ta zo. Wallahi na fito daga gidan ne nake gaya mata. Saboda in ka samu kuɗi kamata ya gane ka samu. Gaskiya. Ka rinka cin abu mai kyau ba wai ka rinka kullun ana Kashe kuɗin ka yashe. Ba ka da labari wannan shekarar noman shinkafa babu yani? A na san haka. A to kaga ko dole in isha nan buɗa. Wallahi ni din ma nan daga gidanka nake. To sai aka ce baka nan a shekara ciki ma. Ina ciki na je gona. To ai gonan ma na je din. Ai to. Can ma na duba ban ganka ba. Na dawo ne. Bari in dawo ko kana gidanka shi kuma Allah ya sa faduwa ta zo da zama. Wallahi tallahi. Wato wata kadara ce da ma na zaga na gaba wanda ya kamata in kawa idan baka din ba. Wannan malam Dami ka san ina da hasashe ina da dogon tunani. Na gama lissafin duk duniya a garin nan babu mai kauna ta irin ka. Wannan haka yake. Dan haka shi yasa yanzu ma wannan kaga? Kamar ka yi mun kaya tsinki a gindin ka. Gaskiya ne. Kaga na sai da shinkafa ta wanda gonan nan ta gaba. To kudin nake so dama in sai kadaran aji. Gaskiya ne. Kadadar ta kai nawa? Ai duk ba kai na mama. Ai mai sauki ce. Wato ka san tunda Allah ya mai daki da rasuwa to akwai ragowar likafani da ya rage wanda aka yi mata sutura da shi. Naga ya kamata in kama tunda kadara ce muhimmiya ka saya ko tanadi ka yi. Saboda wannan dalili zan sai likafani. To ai ita mutuwa ba ta sa rana. Kawai waye gari za ka yi ka shigo duniya za ka waye gari baka nan. To kai kuma ka rubuta cewa ka zo ne ka rubuta min cewar ga ranar da zan mutu shine za ka kawo min likafani. Ba haka bane. Ita mutuwa tana wuyan kowa. Yanzu in kai tanadi ko kai ma mai ɗakin ka ta cika kaga ba sai an sha wahala gashi nawa ka saya. To lalle yanzu na tabbatar ba kaunar ta haka ke babbakin ciki kake. Da na kama likafani. Kai ka isa ka kalle ni ka kalli likafani ka ce wani wayin mai ɗaki na ta wannan siya. Likafanin? Ke da likafanin. Ba amin ba. Kai likafanin? A wani abin arzikin ma zama ɗaki na. Ka'aba na zaga? Ba ka zaki Ka'aba ba. Likafanin? Yawwa, Allah ya sa in dace. Billahi da zai ƙatuwa ƙwaryar. Dama kana ciki ne? Na ciki mana. Ai ban ganka ba. Yanzu kai damaji su kake lalle iya sai ka dan fada da mutane. To. Yaya mutane su kawo garin su a lika musu su kuma ka zo ka dauka musu. Kamar ya. Yaro fa na baya kan lika kuma na ga zan a bata lokacin na dauka na ko. To ni nan hankali zaka kira. Saka na zo yi. Tun ba barawo ba waje wannan. Ni furta abin da ka dare yake bani. Kare nan na kai. To yanzu ma tukun tambaye ka. Tun da matarka ta mutu. Yaushe ka aure. Amma ina ne zan yi ko? To da kake niyya in ka dauka wa zai matuwa. Kaga duk magana gari ce nika ne ko? Na fahimci ka so kake da in ban ma gari ka cinye ko? In ka nika ka kargi. Wa? In ka kargi ka riga. Je ka. Kare na ban maka. Ani ne nan hankali. Kare na hankali. Kare na hankali. Kake kare na hankali. Kai ke da kare hankali. Wallahi ba dan kan ma ihu ba. Ma ihu wallahi ba dai sai ma duka tiya. An baka iya kan barawo sai kama ka. To dan kai alhakin ka ina ta uya na. To. Kare na hankali. Na riya bari ko? Gari ne je ka cinye. Da ba za ka tsufa ba. Sha. Je ka. Ga na rike. Kare na hankali. Mara mutunci. Kuma wallahi ba dan ina gudun kada jama'a su ci ma mutunci ko su tumurbuɗa ka ba wallahi da neman ihun barawo. Gari ne ko ya bari ji ko yaya kuma? An yi hayaniyar bana dan raina hankali. Na dai ba garin da ko? Har abada kai ba za ka girma ba. Ai wallahi ba kai ba ai ba saurin ba wallahi ma kansa ɗiga za a yi. To bara da kai kaga yadda zama saka yi ne kai. Kasaita kake son gani kalli deluwa, girman kai kake son gani ka kalli delu, iya kwalliya mai son gani ya kalli delu. Wulakanta samari to a garwaje.
Nika na kama na ba na ice ba. Wai da ba ki zaki tafi da shi mana ko? Akan me? Dan zauna a inji ne sai an gama nika dan tafi da shi. Na ice in an gama zan dawo na dauka. Ai ba haka bane sai abin nan in an gama sai baki tafi ko kuwa. To shikenan zaki zo ki dawo din? Zan dawo kai ne mai inji? Ni ne mai inji mana. Ai dai ne. Ba komai wannan ki bar shi. Idan kin dawo sai ki dauka. Kar ki damu. Ka sai ta kake son gani kalle deluwa. Girman kai kake son gani ka kalle deluwa. Iya kwalliya mai son. Barau nake tsohon doki ban gaji da gudu ba karkara ta kare. Ban gaji da gudu ba karkara ta kare. Ran da idan karkara ta kare kuma sai a shiga ina kenan. Zauna yarinya. To amma dameji ya na ganka da yarinya karama tana biye da kai. Ai yarinya kunin ta nishanin mutala ɗaya naira 20. To da ke ba yan kudin aguna na ce ta zo mu jan Allah da Allah zai rufa siri dan na san dai mun nan in Allah da ya za a dace. Wai me isa sau da yawa baka son a zauna lafiya da kai? Wallahi kadara shi da ni ban sai ba. Kace in ni na san ba ka iya fansarta. To amma dameji ai sai ka faɗa wa yarinyar nan cewar za ka ba ta kuɗin ta an jima ko kuma kai ka haƙura da cin abincin har sai in ka sai da kadara ta ka sai ka ci. Ranka zai ka san ita yunwa gajeren tunani gare ta. Idan ba a yi wasa ba sai ta mutum aika aika. Shi sa na gare in sha na san inda mun zo nan asiri zai lubu. Yarinya nawa ne kuɗin naki? 20. Murtala? Kunin murtala kai kadai? Ai kafa kai ne na dalaka. To makare ne da kai dameji? Dozin ganan aka makaren nan. Dozin ganan. Haka. Yarinya bara baki murtala. Na gode yarinya ko na gode. Wallahi kai. Ba rashin kunya ba komai ta dan fara muzure ban na sha a zo mutum asiri zai lubu. Da yake ta bayan salame ki. Yake har yanzu baka rabu da makaran nan bai a ce kunin mutala na sila a kusan sila kuma bai sheka ba. Ai dozin hidan da kare aka kai ranka dade. Makaran nan dozin hidan ya kai na. Ko? Wato dama likafani ne na rago da mai daki na karasa aka mata sutura. Na ce bari in kama ko Allah ya saka fansa. Dameji. Yanzu duk ka rasa abin da zaka kawo min sai guntun likafani. An gani ne to ai gani ne kai ya kamata ka fashi likafanin nan. Dameji. Bari in baka shawara. To. Ka je bakin kasuwa. Akwai dukawa masu ɗinkin layu. Su suke sayan guntun likafani su ɗinka layu ko su yi kaja. Ko? Ko kuma su yi ƴar falmara. To sai su saya da tsada. Maza dai kafan sabago? Dameji. Dan kai dade. A tashi a bar gurin nan dameji. Kun ma la amfani. Na gode. Allah ya gode. Amma na gode. Amma da kafan sa. Ai rago da kamfani sai ku ba komai ba komai da kare shi ke rufe laya da riga karshe ce fara dare ko ku je ku yi kaja dai sarauta ne ba ai mata Allah ya gaba ninka mun da kafan sa ai ana ta yabo na yabo kai ana yabo na yabo na ake dukkan nan nagode sauka lafiya nagode sai Allah kai mu nagode tare da meji rikicin duniya wannan inda irin ku ne a garin nan zalla gaba ɗayan ku a ce irin ku ne wallahi mai gari sai gudu bar garin haba da meji kullun a cikin rikici Allah ya sauke Ina jin ki. Kai nan mu gaskiya na gaji wallahi. Allah na gani na gaji wallahi na gaji da garin nan. Kawai ni a taimaka don Allah a maida ni can inda na buwayo. Ina ne kika fi wayo? Anan ne inda kika fi wayo. Mu nan da muke zaune a cikin wannan ƙauyen cinye mu aka yi? Dan Allah ni dai ai ku kun riga kun saba ne. Ku zo mu sha kallo mu kalle da yaluwa. Ai ne miki da ke da wannan yarinyar? Malam daga kewaye ta dawo. Tana zuwa ko sai ta dauko tana ta surutu. Wai ita wai a mai da ita can inda ta fito? To, ita wai nan garin ta gaji da zaba. Nace to mu cinye mu aka yi? Shi ne kike faman tumbura baki? Kamar jaba ta dauko shantu? Wa za ki zare mai idanuwa? Ka sai ta kake son gani kalle da yaluwa.
girman To. kai kake son gani ka kalle delo. Ai in kin ki sharan masallaci kya zo ki ta kasuwa in guri kenan. Wulakanta samari. Ki je can ki dauko katuwar jarka. Maza ki je ki dauko ruwa a kwakwaranca. A'a malam. Gaban gaji can babba? Shikenan ma yafi sauki. Ai in kin ki sharan masallaci wallahi ba za ki kin ta kasuwa ba. Bari in ga miki wannan magana ki ban da kyau. Ko duka na zaki. In ga babban gajin na gashi nan. Idan kika cika a ɗoro miki sai ki taho da shi sannan amma kuma ki ɗaure shi tas sai ki kawo ruwa in juye shi a rai. Ko ganmu ba za ki ba. Allah da wannan tunkuza da kika ɗora a kanki da shi aka za ki ɗauko ruwa. Kake son gani kalle deluwa. Girman kai kake son gani ka. A banza wallahi an girbe sarki. Sai kin dauko ruwan wallahi sai kin dauko. To ina za ki kuma da kika yi nan? Ke ce kike. To da ko gyalan. Kiga Allah ke dillefin ki. Kike kika sangarta yarinyar nan. Allah wallahi. Ke ce kika sangarta ta. Malam ba haka bane ba to ita za ta fice ta ɗebo ruwa kuma naga ta yi. Ke ce idan ta zayan abu sai kina ta faman lallaba ta. Malam ba haka bane. Ita ce ta haife mu ko mu ne muka haife ta? Ye? Ai ki ga mu. Mu muka haife ta. Ita ke iko da mu ko mu ke iko da ita. Mu muke iko da ita. To ta za a zo a ce dauko kare dan yi man haushi. A'a shikenan sai kuma zo ya neme tukuye ni. Alhali ba kahoni yake da shi ba. Shikenan za a kai ga hakan malam. Hakan mu zai cimma ruwa wata rana. Kin ga wallahi ki daina saka mata fuska. Allah. Wallahi ba za mu wannan tambata ba Allah. Wallahi sai ka gamu da wani. Ni? Hawan Allah zo wake. Hawa da Allah. Wayyo Allah na. Dala ki daina wannan magana. Ba komai. Kin gani nan gurin. Wallahi ni ina ba jinin ya hau kaina. Allah. Ai da na ci gaba. Alqur'ani. Hawa da Allah. Wallahi warke wuri ya kai Allah. Kasaita kake son gani kalle da girman kai kake son gani ka kalle da ya kwalliya bai son gani ya kalle da alhamdulillah ni Allah ya haɗa na suna har gida ba sai na tsaya wani sallama ba amma na dace. Me kace? A ce ne na dace ba sai na tsaya sallama da ke ma ga masoyata a fili. Wace ce mai son naka? Ni? To amma baka da hankali. A da Allah fa. Wallahi baka da hankali ina ganin ka fara shaye-shaye. Wallahi ina ganin mahaukaci ne kai. To ta yaya? Ni zaka zo ka kalla ka ce kana so? Nayi kama ma da yar iska kenan. Zaka zo ka kalle ni ka ce kana so na. Oh, daman ka dauka ni yar iska ne? Shi yasa da na kai maka nika ka bar min kudin nika ka dauka yar iska ce ni? A ba iskanci bane wallahi. Ba haka bane. Gani ne kin mun wallahi. Shine kudin bana kuma duk garin ba mai irin wani shiga na ganki wallahi ba taba ganin irin ki ba. Allah ya isa wallahi. A kan Allah fa. Wallahi Allah ya isa. Me? Dace? Da ni da kai dace? Kware kuwa. Allah ya taimaki mai gari. Wannan abin da ya faru da yarinyar nan. Jarabta ce ta Ubangiji. Wato, wannan yarinyar masifar take ciki yana da alaka da halinta. Saboda girman kai Allah ya tsine mai girman kai. Saboda girman kai yana cikin laifukan da aka fara Ubangiji duniya da lahira. Saboda lokacin da Ubangiji ya halicci Annabi Adamu aka ce mala'iku su je su masa sujada. Iblis yana cikin mala'iku. Ya za a yi abinda shi ya ɗibo yumbun da aka halicce shi da shi. Sannan a ce waye zai masa sujada sai sa girman kai sai Allah ya tsine masa saboda haka Allah ya tsine mai girman kai to yarinyar ita kuma ta yi amfani da irin kan da Allah ya yi mata sai ta dauki girman kai tsura a kanta shi yasa sai Allah ya jarabce ta saboda irin walakanta dan adam da take kuma Allah ya fifita dan adam fiye da duk halittun da ya yi to da ka dan adam ba abun walakantawa bane wannan dalilin yasa ka gani da bani da girman kai a matsayina na shugaba amma ai yabo naki Allah taimake ka na amtan ko kamar yanda maliman ya faɗa duk abin da kaga ya samu wannan yariya jiji ita ta yi kanta gaskiya ne ita ta jama kanta dalili a garin nan deli bata bar ba bata bar yaro ba bata bar tsoho ba bata bar tsohuwa bata bar budurwa ba
mutanen da suke ganin Allah taimaka. Har masu sana'a ci musu mutunci. Babu wanda bai san irin rashin mutuncin da ba. Kai da nufin da ka san wadda ta ga daren lailatul qadari ta roƙo rashin mutunci haka har yanzu. To abin da ya kamata a yi malima. Wannan yarinya a ɗauki delu a je a haɗa ta da 'yan uwanta masakai su je shan su kalata. Ai ranka daɗe ba a gyara barna da barna. Tunda Allah ya jarabce ta da wannan larura mu kuma namu mu ta mata addu'a Allah ya yi mata. To wannan yarinya yanzu a batta to kuma ana maganin cuta da cuta ne? Duk magana ake ta da kuturwa. Ko? To ni ina son ta zan aure ta haka. Dameji. Idan zaka so mutum ka so shi tsakaninka da Allah. In za ka ki tsakanin to ni ina son ta tsakani da Allah zan aura dama nake so samu tunda kowa ya kaushe ni yanzu ina so dama da ni taraci ranka dai na'am wai dameji an taba kai shi asibiti an binciki lafiyarsa ko yanzu duk garin nan kowa ya guje ta sai kai ne zaka aure ta zan mutu dameji na ranka dai shekara nawa yau da maka girka ni ai lafiya lau nake ba tare yan buri an ma girka ba ai ban yi ga mugaran salamu alaikum dameji fa yayi jihadi maliman ban gane jihadi ba mai lafiya zai auri kuturwa ka ce yayi jihadi zai auri musaka dameji Allah baka sa'a amin Allah baka zaman lafiya amin to da sharadi to sharadi shine ba za ka zauna a tsakiyar gari na da kuturwa ba sai dai ka koma can bayan gari ka sake gida ba komai ba ko zan da aura ba komai ka dai nagode ba nagode malima Allah bar zaman lafiya Allah bar zaman lafiya ba komai amin addu'a na ta ka addu'a Allah ba ta lafiya amin Allah ya yi mata amin Allah ya yi mata amin na bar santa Allah ya yi mata amin da anjima Allah ya yi mata nan da miji yanzu maliman ka daure wa ƙarya gindi ka ce dameji yayi jihadi bayan lokacin da muna islamiyya malamai da yawa suna faɗa mana wannan hadisi mai zaman kansa akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa wani kuturu ya zo zai gaida shi ya mika masa hannu fiyayyen halitta ya miko masa sanda sa gaisa saboda illar cutar da yake tare da ita amma kai ka zo ka rika cewa wai dameji yayi jihadi malima to Allah shi taimaki mai gari ba a gyara barna da barna a rayuwa akwai baki irin to idan aka zo babin larura sai a ɗauki bakin nan a bar baki irin din yanzu ai yarinyar tunaniya ce wannan larurar ba zai hana masu larura irin nata ta je ta ringa bibiyan su alfasha ba to gara a yi auren in ba a yi ba mu za ta ringa bibiya aikin da ta kuma can shi ne baɗin irin din kuma duk karkaran nan ko ina zagayawa dole dai ya koma bayan gari daga nan a gaskiya ne koma bayan gari wannan ya zama wajibi barka da wato abin da na zo gurinka ka san a baya na zo gun delu lokacin tana kalau Allah bai gidi kawo ba kuma ina munna da kasancewa ta haka ba amma dai shi so a rushe yake in za ka so mutum ka so shi don Allah to ni ina son ta a haka idan ta ga za ta amince ta aure ni ko a shawarce ta cuta Allah ne ya saka mata ni ma ban fi karfin ya saka min ba dameji na'am ka saurare ni da kyau ina jin ka duk abin da ya samu deluwa izina ce akan ta mu ma akan mu gaskiya ne kuma yanzu a samu mutumin da ya fito ma ya ce ya yadda zai aure ta to magana ta gaskiya sai ka dube shi tukun da kyau kuma ka jinjini wannan magana ta halin da deluwa take ciki yanzu kar ka manta alwala wannan sai dai gyatu mata taimaka ka ji ɗaya zuwa ban ɗaki sai an tarere ta saboda haka wannan babbar matsala ce gara tun da wuri abin da zai yiwu a yi shi mu dai da yake Allah ya jarabce mu da wannan mu ne mahaifanta bai da zamu kaddara ta riga fata amma mijin da zai dauke ta ya aure ta ya kai ta ya aje a gidansa to magana ta gaskiya wannan ajinjina maganan nan da gaske kake ko kuma ka zo zolaya ta ne da gaske nake yi in dai an shawarce ta ta amince to ni kuma za a aure ta ne kuma in har Allah ya sa wannan aure ya yiwu na yi maka alkawari abinci dai tunda ba za ta iya girka maka ba daga nan gidan abinci shan maganin nasara na safe daban na rana daban na dare daban in Allah ya yarda wannan ɗawainiyar ni kuma ka yadda na ɗauki wannan nauyin ba kai ka tilasta min ba ni na ga dama saboda karamcin da ka nuna min to ni kuma insha Allah abin ba zai kai ga haka ba abinci na ɗauke maka nauyinsa
kar ka kawo ni zan ci da ta domin auren ta nake yi aure ya wuce wasa hakin ciyar da ita a wuya na yake duk irin zan nemo abinci zan nemo in ba ta ci kuma ni abin da nake so a yi mana addu'a kuma a tuntuɓe ta ta yarda domin kar a matsa mata in dai ta amince komai da Allah ba zan ji kunya ba to shikenan zan nemo nagode an ce so baya tsufa ko a ina har abada Allahu akbar Delu kudin ruwa delu ce delu ke ce deluwa delu mai mugun nufi zai ga ƙarshen rayuwa delu kudin ruwa delu ce wato delu da ma ina son ganki kuma sai wa Allah dan dake a gurguje dai saboda naga kin fito sana'a ni kawai so da kin aure ki Kakka aure ni. dalili Wajen ka aure ɗan uwanka mana. ba damuwa ke da gani ina so Ni ai mutaka ne. babu komai ni hakan da ganki ina so zan aiko gidanku in Allah da a gama magana komai kawai ba matsala To ka bani talaka. ba magana sadaka ba ce ni aure ki zan gaba ɗaya ba sadaka ke magana ba Ka bani talaka. tsakani na da Allah nake son ki bayar da in dai kin amince ki sha Ka aiko ɗin. na aiko to zan aiko insha Allah Ka zaka ji wannan. To, Fakiya. Fakiya. Alhamdulillah. Astagfirullah. Deluwa? Na'am. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Allah abun godiya babanmu. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Alhaji. Garbati? Yaya. Garbati? Watanni Allah cikin hikimarsa na tsunci kaina a cikin wata musifa wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga delin nan yaya? Kaga delu? Wannan yarinya me kuma ta kargama a cikin kunnuwanta haka? Ai yaya wani abu ne ta sa kiɗa kawai take ji ba za ta taɓa jin abin da kake. Me disco? A haka din? Garbati be disco. Na'am. Yaya wa yake ta kalango? Kiɗan turawa ne take ji. A wannan abin a ciki yake? Na rantse da Allah. Su ne a ciki? Kuma yaya yarinyar nan duk irin abin da ne mata na ta bari ba za ta bari ba in na ce bari ba za ta bari ba in na ce yi ba za ta yi ba na iya yi na in na tura ta makaranta ko ta daki malami ko si rigima da awarta Allah ya bani wani abu a jikina ko kuma ina da wani abu da zan iya kare mutuncinta ba abin da na rage ta in sa a kai ta makaranta a ɗauko ta ci da sha da dukkan abin da ya kamata a inganta ɗan adam ba da ba mata ba. Albasa ba ta halin ruwa ba. Albasa ba ta halin ruwa ba. Deluwa? Ya. Deluwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Tunda da kin fi zaben ki zo ki zauna din a nan ko? Tunda can kin gagare su. Kin zama uwar kanki kenan ke babu wanda zai gaya miki magana ki dauka ko? To ki zo mu zauna. Mu jera kan mu da ni da ki. Ko ba haka ba? Zo mu zaman mu. Ni fa ba haka bane fa innan mu. Na'am. Ko ni ban ce baya mun ba abin da baya mun kawai ni makarantar ne ba na gane me suke faɗa wallahi sai su ta surutu su ta bayani ni ba ganewa nake yi ba. Na ce kawu ka banna a gida in na samu miji sai ka aurar da ni a hakura da makarantar shikenan fa. To biki nutsu ba yaya zaki ki san abin da ake faɗi? A'a ina zuwa Ladi. Ke? Na'am. Wato yadda na girma ina dunkun durin dina
ba abin da na sani. A'a, Allah ya mana gata. An ɗauke ki an kai ki binni, ki samu ilimin nan na Ubangiji, ilimin nan na nasara shi ma a ce dukkin sani. Mu ki zo ki koya mana kabili da ba'adin nan yadda muke ji ana faɗa. Mu muna murna a'a yan mu ta tafi ta je ta yi ilimi, ta zo ta kare mu a'a shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba ma wannan baya. Yarinyar nan ran ina daga nesa da ta saki wani disko ta kwaso wani abu na rantse da Allah na ɗauka kwasa kashi take. Wai ashe rawa ce, wai shoki. Wai ɗebo shoki. Haka za ki ga ta tattara hannu. Ta nutsa ƙasa ta ɗebo ta watsa. Rawa ce ta yin iska. A Garba baka da laifi. Baka da laifi Garba. Garba ta kai ya kokarin ka. Yayowa ta Ita dai ta sani. Dan Allah dan Annabi kai hakuri. Dan Allah dan Annabi ba dan ni ba kawu dan Allah wallahi in ka banni anan zan sha wahala. Ka rufa min asiri dan manzon Allah. In nan miki sa baki. Ba sa baki na guda ɗaya ki zaman ki. Ni yanzu yaya ni zan tafi in batta anan kamar yadda na faɗa saboda ina da abin yi a cikin birni. Allah ka Garba ai kai zumunci. Na ba shi hakuri wallahi zumunci yawa kawu. Ina baki Dan bi ka ne. na rantse da Allah in kika biyu sai na buge ki. Cha. Tashi. Allah ya albarka. Inna lillahi Ke, wa tafi inna mutane baki. Ku bi shi magana sai ta. Magana me? Allah. Wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Kina nan mu da ke nan. Nan yadda muke zuwa mu jido ciyawa. Akan jaki da gyauke zaki rinka zuwa ki je ki ɗauko ruwan. Ka kyale ka mala. Ba ni turawa ne. Dan Allah A'a ba ni ba ki ai turawan ki suna. Ki kama turawan ki saki turawan ki suna mala ga ta aje a dan turawan. Yanzu kin san abin da nake so da ke tafi ki je ki dauka ka. Ki yabo ruwa ki cika min randunan nan. Ruwa? Yi mana. Ko ba za ki je ba? Ga ku ganin bayan ki wai ba ga ta nan. La ilaha illallah. Muhammadu Rasul. Innan mu dan Allah to bari in ci abinci in huta sai na. Kamanya abincin ina ni ban dafa komai ba. Babu abin da na dafa a nan guri dama kwaɗan ya kuwa zan yi kuma kin ga sai na fasa kwaɗan ya kuwa ko ba haka ba to amma ki je ki ibo ungo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni bari dauki kayan naki sai in kai daga la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhammadur kuma tsaya ni duk ban ce ki min salati ba idan kika dawo daga kuma ɗebo min ruwan ki zo kuma ki kai min nika ga injina a nan kofar gida ki kai min nikan hatsina ko kuwa kin ga tun da kin zo ki ko biski zan yi yau sai ki ci ki koshi miyar kuka ko kuwa to kin yo cefa ne a'a kin yo cefa ne daddawa ce fa da barkono malam dan da kan dan sa dan kafi zabo menene a ciki babu komai ai shikenan ki kiyaye ni ban san surun bahana iyakar abin da debo na baki wallahi ki rike kar ki ne miki man dan ta zo yau in za ta ce da muke ci ita ma ta ci maza tafi ki dauka da malayin Allah rufa maka asiri ka zo ka tona maka kani ina wallahi alqur'ani ina mai ne ya dauka ya kai ni binnin wallahi sai in zauna tuni wallahi da kin gana kalli wuya na fana sai da kika san marikin fitila wallahi kin gani rabu da ita ai da ni take da mu take zance wai indi ruwa daga na ɗiba ruwa kai daga ni wallahi kafin mu ba haka ake min a can ba na rinse da Allah gaji wai da ta wada ta daga to kuma abin sa kunne na kai Baba? Na gajiya. Ya kokari? Na gajiya. Ya himma? Lafiya kalau. Yaya gidan? Alhamdulillah. Na iya zama? Raka daɗe kuma ai da kai da kadu mallakan wuya ne. Ikon Allah. Ai sai fa haƙuri. Yalla ba ita dai ba laifi ne ba. Haba. Ai ba za ka yi laifi ba a wannan garin. A dai wannan tsukun a wannan yanayin da to ba za ka yi laifi ba. Idan ma ka yi laifi to ba na ɗauri ba ne. To amma ai ranka daɗe ya kamata in ma dai wani abu ne ai ni ya kamata in taka in je in same ka har gida ko kai ka aiko. Wannan ai yana cikin tsarin shika-shikan maula. To idan ka zo kofar gidan mutum kana son wani abu a hannunsa to kar kai sallama da shi. Idan ya fito kar ku gaisa. Idan ya zauna a guri kar ku zauna tare da shi. Idan ya baka abun kar ka kirga sai ka sha kwana. Ka ji maganin manya. Shika-shikan maula kenan. Allahu akbar. To ranka daɗe ai ni hararawa ne na gani. Ni din nan ka duban
ina abin yake wai maye ya ci jinjiri ina abin gaula a wuri na saboda Allah saboda annabi ranka dade ai kai kake da abin bayarwa kuwa to to ai da ka haihu gwamna gara ka haihu matarsa to da ka haifi sarki gara ka haihu matar sarki ikon Allah to yanzu dai baba abin da yake tafi da ni yarinya yar wajenka oke Deluwa Allah ne to wannan yarinya Allah da ya halicce ta bai yi ta zama matar talaka ba matar sarki ya kamata ta zama ranka dade amma dai Allah bai kuskure ba kuma da ya sa talaka ya haife ta ko a wannan ai babu kuskure amma a aure dai to talaka bai kamata ya aure ta ba sai saraki to shine in ba a yi mata miji ba ni na zo ina so da kaina to ai ranka dade ai wannan abun ai liti ne da kai mun magana sai abun gingirigin ko na jini din nan yau a zo a ce na haifi yar da saraki zai gani ce yana so daga dade ai abu kai alhamdulillah ai Allah ne yake alhamdulillah Allah ne ai an gama in dai magana aure ne yanzu in ma dai banda Allah zakar a ce ne azarbabi ana son kira na madangana ka gane ko da nan gida sai a zo a daura aure yanzu kwantar da hankalinka shi a sha'anin aure ba a gaggawa a tuntuɓe yarinya idan ta ji ta gani tana ma son ka alƙur'an tana son ka haba to alƙawari ɗaya ta ji ta gani to in ku ta ji ta gani zan ma alƙawari ɗaya gonan nan da kake nomawa wannan gonar ta ɓagga wada wacce nake noma za ka ɗauki dutse ko hoge wanda za ka iya jifa in ɗaura dutse a igiya in jefa ka wurga iya inda ya tsaya ba ta jifa kunda in gonar ta ƙaru an bar ma Allahu akbar godiya nake ranka dade ai ana yabo na masu abu da abin su koyo Allah ana ta yabo na fa to godiya nake yabo na ake godiya nake ai ko kuna da labarin wata babbar yarinya ta shigo garin nan kuwa amma ba na tunanin ba daidai da kake nufi ita mana a dai gidan malam bala ba wata ne bayan ita ai daidai ni ce kawai gaban ka wato abin da nake so da kai bella ka gane yaushe rabon da ka ga nayi shiga irin wannan a garin nan gaskiya na kwana biyu ban gani to saboda delu na je na samu na karɓo a hayar kayan nan zaman nan ma da nake a gurin nan so nake in gage ni ta gifta in dai da lice ta gifta in bi ta saboda ka san ni babu amma bana buƙatar raini daidai na kwabo ɗaya bana so jira nake baban te bani dama don kwana a kofar gidansu saboda kawai in ganta kaga dan uwa ni ne karami a cikin su ku taimaka ku dubi Allah ku dubi annabi ku bar min yarinyar nan da ni fa tafi dacewa fiye da kowa a cikin bello aka ce kowa iya allansa ya wanke haka ce daman na fi so a zo wannan gabar ni na mutukar yarda da kaina ba mu kawa zan same ta abinda nake so da kai ka gane ko kuma nake so da ku ku gane shine ita soyayya sai an ka da kai tukun za ka san menene faduwa sannan kuma za ka san me darajar soyayya amma ba zai taɓa yiwa kullum kai ne a sama ka ce wai lalle kullum kai ne a sama ba ka taɓa sanin yaya ribar ta take ba ka taɓa sanin kuma faduwar ta ba ka san daɗin ta ka san rashin daɗin ta amma yanda ni nake din nan ne ba na kare ko shiru zan muku saboda yarinyar kauna ta take inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me fari ne kake wannan addu'a haka fari za a yi mana ne wurin ka dade wannan ma ai makamancin farin ne wata mara kunyan yarinya na gani dazu tana tafiya ta samu wani abu ta dode kunnuwanta kawai ba take turaren gaji haka take yi haka kai baka jin kiɗa da irin abun na wanda ake ce mai iyafan ko iyafis yake ne kunne ne can waye sani ta dode kunnuwa fa baka jin komai amma ita kadai haka take tana rawar kunkuru wai tsaya tukuna malima wa ita yar gidan uban wace ce a garin nan faɗa min ubanta a ni fa yau na fara ganin ta ina alwala na ga ta wuce tana kada kan nan ko gaisuwa babu an kai ne na'am ka san mu da muke wakilan ku aikin mu ne mu zaga a gari mu ga me yake ba ai wannan yariyar ita ce Delu gidan malam Bala na kan tudu malam Bala dai wannan a birni take a zaune jiya dan uwansa ya kawo ta domin ta da gida ita ce ai yariyar wato sai dai addu'a sai dai addu'a Delu sai addu'a yariyar nan tun da ta zo garin nan bai zama ita
Haka ita kaɗai tsalle take, haka ne? Matar manya ce. Wannan matar manya ce. Ai da nake ne. Malima, ya addu'a. Ya addu'a, yi addu'a malima. Malima, lokaci. Ai addu'a. Kai mai namijin gara? Na amuran ka shi dade. A tafi a je a shiga rumbu a dauri damin dawa. A kai wa ubanta a ce mata tuwon dawa yau. Dami ɗaya da rabi ma za. Ai matar manya ce. Kullun yaban ka ake ranka. Ana yabo na? Kai ake yabo. Ana ta yabo na. Kun ni da kauye ranka. Ni ake yabo. Ana ta yabo na ai bako a gari. Duniya suna yabon ka. Ni ake yabo. To kamata ya yabe ni sosai. Ana yabo na. Ka sai ta kake son gani kalli deluwa. Girman kai kake son gani ka kalli delu. Iya kwalliya bai son gani ya kalli delu. Wulakanta samari to amar wadelu. Lafiya da wallahi na gajiya. Ya gida ai kai ranar da kika dawo. Nake kuzin a'a wajen ki nazo. Ni kuma? Ai kai ranar da kika dawo nake kuzin nazo wajen ki. Mu dan tattauna da Allah ta ce wa an yi bakuwa a garin nan. An yi bakuwa a garin nan. Wallahi shine da yau kuma na dan zo mu dan tattauna da mu fuskanci juna. Baban mu ka zo ba? Wajen ki nazo. Akwai katon rungu a gida ai. Na sani. Akwai damunan dawa da na gero. Na sani. Ka san shi Hausawa sun ce so mai somen hauka zub da yaro. Gaskiya ne wannan. In ka ga wai kare yana shi da takalmi. Dauka shi zai. Aka ce to akwai na dauka akwai kuma wanda idan mutum ya dauka zai ci kwal uban shi. Kwarai da gaske, kwarai da gaske. Sai in kira maka baban mu ko? Ka ce in kira maka baban mu. Ai wajen ki nazo. Shi ai baba ai mun gaisa da shi a gida. Wai me? Mun gaisa da shi. Kuma dama ina yawan kawo gaisuwa. Ki so na kake kenan. Saboda. So na kenan kake. Dan Allah. A ga fararen ƴaƴa zabga zabga. Allah ya ba ka ta ba ko da kallon. Akwai damunan gero, akwai na dawa katar rumbu. Allah je ka. Ai dan so nake za a ga. Ka sai ta kake son gani kalli deluwa. Girman kai kake son gani ka kalli deluwa. Oya jobi olówó, má lọ jobi olóṣù, ọmọ ẹ̀rí níbí ìdìbò, má lọ ṣe bí ọgọ́rọ̀ wo, àwọn ọmọ ti ká bọ̀dí wo. Kyan ma ai yana da fasalansa. Irin wannan kallo haka kamar Allah ya sa. Ba za mu sake haɗuwa ba. Abu ne sai ana gyagijewa, ana sara shekaru. Wallahi ta ba sai na bikin koma kamar yar shekara 20. Da ka faɗin gaskiya sai cibi ya zama tsari. Dan mutum mai juya halin ɗaukar jinsin al'ada kamar gudu kullum cin ayaba miya Ya ina son da wannan ke mata da wahala ka ba goggo ka bar shi wallahi. Allah ko to ba komai nagode ayaba zumunci sun shirya shiri cikin yanayin shirin damfara dan ka zama ka dina fa suwa ne kun fi karfin hukuma ne ba ko ban ma warkiya ne babu abin da ya dame ni. Ita fitina a kwance take duk mai tayar da ita Allah ya tsine masa. Ganzartuwar dabarun shirin yana da labarin suna kai a maka ture ka gatsiya. Sai ka rika wani magana won. Ke man na yi miki wan. Ture ka gatsiya daga kamfanin AUK Entertainment. A daidaita sau. Karkare na a daidaita sau akwai wanda suka je makama da a daidaita sau. Kai da sai ka tafi can kai ka je ka kare a mame. Ture ka gatsiya. So idan ya sarke masoya a ko da yaushe ba sa so su yi rabewa. Jigo na rayuwa shi ne so, a zuciya ake gane so, kowa a rayuwarsa yana so. Tuni na riga da na shiga shaukin so, jirgin so na hau wani lulawa. Ture ka gatsiya. Kakana fa na ba naira 20,000 na zance a kawo min. Kuma ta ce ba a ga kuɗin auren nan gidan ba an mata aure. aure na Allah wanda Allah ya ga dama da shi zaki Dole mu taba ganin wahalhalun duniya ya dame mu. Dole mu ga azabar bakin cikin alkali, bacin ran ma'aikata. Dole mu ta ganin azabar wahalar mai ba amana. Sun zo da salo, sun zo da siga cikin yanayin bukata. Mashirin awwal uba kwakwatawa. Dama wannan tsohon da ya kawo kuɗin aure kakansa ne? Tsayawa ta kwata umarnin fitar shirin yana fita ta hannun nuna shirin nema shi ka kalle shi. Sunan shirin Ture ka gatsiya. ƴaƴan makwabta sun shiga uku wallahi sai dai ku killace ƴaƴanku duk mai ɗaya killace ɗansa duk mai ɗaya killace
iyalinsa sai an maimaita abin da aka maimaita na